Alhaji ina jin ka. Oke, Amadu ciyaman ne? To ba matsala. Bari idan ka turo shi yana nan ya taho. To idan ya zo ma yi magana. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Oke ya kana jina ya mazo tsinkewaye ya zo. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi barka. Ya gajiya. Ya gajiya. Yau ya jama'a. Ya hakuri. Alhamdulillah. Ya aiki. Wallahi lafiya lau wallahi. To sako ne aka turo ni. Oke kai ne wanda aka turo din? Oke. Amadu ciyaman ne ya aiko ni. To masha Allah. Yace sakon nan ne da ka saba isan mishi. A wajen injiniya. Aliyu Salihu Illela. Yace har kullun. Abin nan dai da ka saba. Yace don Allah koyo yana son ka ƙara kirara mai gwarzon shi. To ba matsala. In dai wannan ne tun da ya tsaya ya jajirce kuma ya dauda mara. Mu kuma mun dauka mu ma mun zage dantse in dai akan injiniya Aliyu Salihu Illela. Gaskiya ne. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka saba, al'ummar jihar Sokoto na ƙara dawo muku da sallama irin ta addinin musulunci, musamman yankin Gwadabawa da Illela. Ba ma gajiya, kafafunmu ba sa gajiya, ba kuma ma al'asar akan injiniya Aliyu Salihu Illela. Dan haka muna ƙara neman alfarmar ku domin ku fito ku zaɓi injiniya Aliyu Salihu Illela a inuwar jam'iyyar PDP mai alamar lema domin ya tafi majalisar tarayya ya kakkaɓo muku aikin alkhairi. Kun ga yayi ciyaman ya yi mana ayyuka daban-daban irin su gyaran kota, gyaran gadojinmu, gyaran hanya, gyaran asibiti, fannin lafiya, fannin tsaro, duka gaba ɗaya ba abin da injiniya Aliyu Illela bai yi ba. To kuma ina ga mun tura shi wannan babbar kujera wadda zai je wakilce mu a majalisar tarayya. To jama'a wannan sako ne daga ciyaman shine ake ce ma Ahmadu Ciyaman Garu Roga. Shi ya ce a tallata muku wannan ɗan takara mai alkhairi injiniya Aliyu Salihu Illela. Wannan alkhairi ne, muna muku fatan alkhairi daga samun wannan ɗan takara. Wannan shine wanda kuke ta jira ya fito tun a wancan lokaci. Kamar yadda ɗan uwana ya faɗa, ni ma na ƙara dawowa. Wannan mutumi dai kun san halinsa ba sai mun gaya muku ba, musamman mutanen yankin Gwadabawa da Illela. Wannan mutum alkhairi ne wannan mutumi. Karfa ku sake tura mota ta ƙara barin ku da hayaki. Sannan kuma wannan dan majalisa dan iya. Ku duba hanyoyinmu na wayannan ƙauyaku da dama ba abin da yake, ba ruwansa da gyara, ba ruwanki da tsaro, ba ka duba wanda wannan yanki namu ya shiga. Dan haka ku maza ina neman alfarmako ku maza ku kakkabe ƙuri'a ku turo dan iya gida ya zo ya noma. Dan wallahi gwara ku tura shi gona. Dan abin da yake mu ba ma ganin komai ba mu ga komai ba. Dan haka injiniya Aliyu Salihu Illela dodonka ne, kai sanata ai dan majalisar dan na je kana yi ka. Dan majalisar je kana yi ka injiniya Aliyu Salihu Illela dodonka ne. Wannan sako ne daga Amadu Ciyaman na garin Lagos a garin Ruga. Ya ce bai gajiyawa sannan mu ma kuma ba ma gajiyawa. Wannan mutumin alkhairi ne. Wannan yanki sai dai mu muku ƙarin bayani akan wannan mutumi. Wannan sako ne daga Amadu Ciyaman Garu Ruga zuwa ga injiniya Salihu Illela.